Assalamu alaikum ɗaliba ko kuma ce ɗalibai, barka da zuwa darasi na 6 a wannan kunshin koyo na jami'ar Corel X7. A wannan darasin za mu yi magana ne akan page setup. Duk wani aikin da za ka yi dole ne ka san tsarin yadda za ka tsara wato ita fuskan allon taka ko kuma in ce shafi. Tsayayya ce ko kwanciyar kuma ya girmanta take. Bari mu nufi fuskar na'ura domin mu ga abin da ya sawwaka. A fuskar na'ura idan muka duba za mu tare da cewa nan za mu ga leta da zaran ka kunna. To wannan leta tana nufin wato ita ce girman wannan allon da muke iya gani a nan. Sannan kuma ma'aunin nata shine inci 8.5. Sannan kuma daga nan zuwa nan wato tsayinta ita ce inci 11. To babban abin shine duk aikin da dama za ka yi idan dai portrait ne to dama kana kunna ita Coreldraw za ka same ta a portrait. Ma'ana duk inda muka ce portrait muna nufin aikin da take nan tsayayya kamar yadda wannan takardar take. Idan muka ce kuma landscape wato kwanciyar aiki kenan. Saboda haka bari nuna maka yadda za ka canza wato fuskan aikin taka ko ta zama tsayayya ko kwanciyar. Idan muka dubi fuskar na'ura za mu tarar da cewa gefe da ma'aunin nan akwai wannan abin wato shine madanni ko kuma mu ce shine ke canza yanayin tsayuwar ita shafin namu ko kuma mu ce allon tamu. Idan muka danna wannan za mu ga cewa ta kwanta, idan muka sake danna wannan za mu ga cewa ta tsaya tsaye. Idan muka duba a nan za mu tarar da cewa 8.5 ne ke sama. Amma idan ta kwanta za mu da cewa ta dawo ƙasa, ma'ana yanayin ya canza wato tsayin ne sannan kuma faɗin ita ce 11. To kamar da muke iya gani ita na'uran wato ko kuma ce Coreldraw ta ba mu izinin mu daidaita wato iya allon namu iya son ranmu don akwai ma'auni na su shafin allo wanda damu suke nan a jere wanda duk duniya ta san da su wato su A4 su A3. Bari nuna mana a drop down namu. Idan muka zo nan za mu da cewa akwai leta a gefen, idan muka danna zai nuna mana sauran girman allo da za mu iya amfani da su ko kuma mu ce shafi. Bugu da ƙari idan muka zo nan za mu ga kamar su A3 da A4. Bari in ɗan takaitaccen bayani akan wannan guda biyu. Idan ka je ka duk inda ake yin photocopy yawanci dama A4 ita ce sananniyar farar takarda da kowa ya sani. Idan aka ce maka A3 wato girman A4 guda biyu ne, kamar yanzu idan na haɗa wannan da wannan ina da A3. To wani abu da ma'aunin girman ita shafi shine ko kuma ce takardu shine da zaran lambar na ƙanƙancewa to da zaran ita shafin na zama babba. Wannan A4 amma idan ka haɗa guda biyu ya zama A3. Idan ka haɗa A3 guda biyu zai baka A2. Idan ka haɗa A2 guda biyu zai baka A1. Sannan kazalika idan ka haɗa A1 guda biyu zai baka A0. To da zarar namban na ƙaruwa da zarar namban na ƙanƙancewa tunda wannan ita ce A4. Idan na raba wannan gida biyu to ana nufin A5 kenan. Idan na sake raba wannan gida biyu muna da A6. Idan na sake raba wannan ta zama A7. To haka za ta ci gaba da kankancewa har sai ta ɓace a hannuna. To ina fatan mun samu wani masaniya akan wannan. To kafin mu rufe zan nuna maka yadda kai za ka rubuta ko kuma za ka gaya wa Coreldraw cewa ni ba A4 nake so ba, ina so ki bi ra'ayita. Saboda haka bari nuna maka yadda za ka yi. Idan muka duba a nan muna da su wannan girman kamar da muka sani, to idan muka zo mu nan sashin ma'aunin nan sai na lullube ta wato highlight kenan da ake da jaban na'uran tamu wato mouse. Idan na ce ni ina so ya zamanto 16 sannan tsayin kuma ina so ya zama 20. To yayin da na danna enter akan keyboard ɗita to za mu ga sunan ya canza zuwa costume. Idan na ja gefe za mu ga iya girman. To duk da shike ba ka ga wani bambanci na musamman a fuskan allon ba, amma duk
duk lokacin da za a yi printing za a buga kuma ka gaya wa ita printer to za ta fito daidai ma'aunin da ka gaya mata a na'ura. Ina fatan mun fahimta, kuma kada mu shagala a lokacin da za mu zo mu fara zana katunan aure da sauransu za mu fahimta, amma dole ne in bayyana wannan domin ta zame mana ginshiƙin koyon namu. Saboda haka a kasance tare da mu a darasi na 7. Na gode.